Wai shin kana so na ne? San da kake min sosai ne? Sosai ma kuwa Aradu. Amma to, zuciyata kake ƙauna ko jikina ne abin da kake ƙauna? Gangar jikinki mana, saboda kwata-kwata ban san zuciyarki ba. Kinga, kina ji? Ke kyakkyawa ce sosai. Ga murmushi mai ƙawa, ga cizawar launin fata mai kyau. Iya wannan kaɗai ya ishe ni. Shi wannan jikin da kake magana a kai, ban san me yasa yake jan hankalinka da yawa ba. Bayan wannan dillaka ne, taɓo ne, domin daga ranar da muka mutu duk wannan tsokar sajewa take yi da ƙasa. Sannan jini, gami da fitsari duk sajewa suke yi da ruwa. Shi kuma numfashi sajewa yake yi da iska. Oho, yanzu kenan wannan taɓo ne? Eh. Kai, to gaskiya wannan taɓon naki da kyau yake. Yanzu kenan wannan taɓon kwata-kwata baya baki sha'awa? A'a.